mai sasancin waka, wazirin mawaka kenan, mai Abuja da kewayenta, dan shallan mawaka. Jamu muje in kana zuwa muna zuwa, in baka zuwa mun fasa. Ai ka riga da ka iya komi, Allah subhanahu wataala shi ya riga da ya maka komi sasanci. Ka ce mu gaida sarki, jamu muje sasanci mai sasanta wakar Hausa. Buga mu tambari, sarki dan sarki Alhaji Baban Ibrahim, zaman ka lafiya hakimin kasar Darazo, mai martaba dan mai martaba, sarki da rabin wani sarki marga dutse ya za a yi da ikon Allah. Abaka sai ta Allah ta yi, sarki ake yi wa tambari. An gaishe ku al'ummar Darazo da Darazawa, yau ga ma fadan mai martaba. Yau sarauta an yi naɗi, mu ma mu je domin cafa. Alhaji Babayo Ibrahim, sarautar da kai ɗaya ta dace, sarkin ƙasar Darazo. Yau ne sarauta an yi naɗi, duka an shigo domin cafa. Alhaji Babayo Baba, hakimin ƙasar Darazo. Tunda har na sa sunan Allah, aikin zai inganta. Ka riƙa mana ya Allah, karbi da giwa nama. Ashe wahala ce tsantsa, giwa ta dinga da nama. Kun ga ko in kura ce za ta ɗau duk nauyinsa. Kar mu kai ƙasa ba nauyi, Allah ka ba mu rabo namu. Amin. Sarauta an yi naɗi, duka an shigo domin tafa. Alhaji Babayo Baba, hakimin ƙasar Darazo. Yare ku ɗauko kaya na aiki mun leƙa. Wai ina za mu yi zango, ka faɗa mu mai sasanci. Ka faɗa mana don Allah, domin shirin mu ya inganta. Yara wannan ku shirin Darazo, za mu je hasken Bauchi. Me kamar Kano daga nesa, wa za mu gaisar a cikinta. Gidan sarki zan sauka jinjirin wata kuma sha kallo. Alhaji Ibrahim Hamza, Alhaji Ibrahim Hamza, gwanki mai damara a kusa, gwanki mai damarar nesa, gwanki mai damarar yaƙi. Shine cikakken mai nasara, shine cikakken mai dace, ribi a dangali dole. Barkono ya ji ne ko tokar samawa zai lasa. Yau ne sarauta an yi naɗi, duka an shigo domin tafa. Alhaji Babayo Baba, hakimin ƙasar Darazo. Yawa tokar barkono a kiyayi kaiwa da mu da ido. Ai sun sha zafi, maƙiyanka kuma sun sha kuna. Zafi kan dukan karfe, karɗe a bar shi ya ɗan huce. Ka burge mu sasancin waka. Ashe kuma kun burge ni, bari ɗan kira gumbar dutse. Alhaji Lirwani Adamu, sarkin Bauchi, yayi gagarumin fanadi. Bisa cancanta, bisa adalci, bisa inganci, yana da Babayo Baba. Yan yara na murna, da matasa na murna, tsofaffi ma na murna, yan mata na murna, mutan gari duka na murna, takwada karama na murna. Naɗi bisa inganci, naɗi bisa adalci. Lirwani Adamu sarkin Bauchi, mun kuma mun gode. Alhaji Babayo Ibrahim, jirgi ba ka fashi, a gaishe da giwa sha mashi. Yau ne sarauta an yi naɗi, duka an shigo domin tafa. Alhaji Babayo Baba, hakimin ƙasar Darazo. Alhaji Babayo Baba, sarautar da kai ɗaya ta dace. An yi tanka da kuma an nuna, ‘yar manuniya kuma ta nuna. Gake ba irinsa a cancanta, mahasada ku ja baya nesa. Nesa kallon kura,
raƙumi ka tsufa da ƙarfinka. Ai an yi dacen sarki ga sarauta, ga daraja kuma ga sadaka, ga kyauta. Alhaji baba ya baba da razufa komai kyawu. Alhaji ƙara godewa Allah, sarki ƙara godewa Allah. Shi yayi maka arziki ka tuna, yayi maka ilimi ka tuna, yayi maka hankali ka tuna. Shi ne ya baka kasar darazo, yau ka zamo zabin Allah. Kowa yana yin san barka, yaro da gori ba sai lasa. Wane mutum duk karfinsa, zakaran mu karyar ɗai shirwa, karyar mu zuru ko shahu. Alhaji Ibrahim Hamza da ma dai su gane nufin Allah, su cafa su aje makamansu, shawara ta sasancin waka. Yau ne sarauta an yi naɗi, duka an shigo domin tafa. Alhaji baba ya baba hakimin ƙasar Darazo. Wutar kara ba ta kwana, wanda duk ya ga ta kwana ya kwana shi bai bacci. Tun ranar da sun kaji sunansa, da Allah ya yi iko makiya gaban su ya faɗi. Tarkon maza sai an dage, ƙwariyar karfe ba ta tsaga, ƙwariyar karfe ko ta faɗi gyarta fa babu abincinka. Alhaji baba ya baba ka gaji kakannin naka. Sai wanda shi yayyo wakar Awwal Isa bin Adam ne, ko ka ce fasasancin waka. Allah ka ba mu rabo a gida, Allah ka ba mu rabo daji. Amin. Sasancin waka matsatsa kuma baki da yawa. Ashe daji mai bakin waka, an gari da mai gonar waka. Na gode ne sarauta an yi naɗi, duka an shigo domin tafa. Alhaji baba ya baba hakimin ƙasar Darazo. Yau sarauta an yi naɗi, mu ma mu je domin tafa. Alhaji baba ya Ibrahim, sarautar da kai ɗaya ta dace, sarkin ƙasar Darazo. Yau ne sarauta an yi naɗi, duka an shigo domin tafa. Alhaji baba ya baba hakimin ƙasar Gaba salamun baya salamun ta ka lafiya hakimin ƙasar Darazo. Sarki baya goya marayu, mai uban ma kana goyawa. Mun gode sasancin waka, ka ce mu gaida sarki kuma mun gaisar. 08039215795 Sasanci Production.